rara gefe. Wannan shine fim da ake kira rara gefe. A nan wannan jaruma a nan wajen ya tsallako daga can inda aka keɓe su, inda mutane suna so su yi ta'addanci, amma a nan a cikin shugaban wa'annan ta'addan wani ya jefa mai gidansu, amma wannan mai gidansu ya mamu duk wanda ya kamo wannan ta'addan da ya mai ƙarin girma. Shine nan wannan jarumin ya kalle ya fada cikin wa'annan dubbannin mutanen dan ya kamo wannan mai gidan nasu. Sannan a cikin wannan fim din gashi na kuna ganin Allah fafatawa da shi saboda yana so ya ga ya kama mai gidan nan, kuma zai yi nasarar kama shi, kuma daga nan da a ci amanar shi ko ba za a kara mai girman ba. Abin da ya mutu ya bata mai rai. To wannan fim da yake cewa rage ko fim ne wanda duk ne sai ya kalli fim na Indiya Hausa wanda zai nishaɗar da shi, to ya daure kalla wannan fim din saboda wannan fim din zai mutuƙar nishaɗar da mutane, saboda fim ne wanda duk wanda bai kalla wannan fim din gaskiya an ci wannan din shi ya ban ma san me zan ce muku ba. Amma to akwai bidiyo da wannan zai zo daga ƙarshen wannan fim din wannan bai haidu saboda ba za mu iya ɗaura muku wannan full bidiyo din wannan fim din a cikin wannan YouTube ba, saboda muka ɗaura fim din shi YouTube za ta ci mai to shi yasa muka ɗan nuna muku bai haidu fim din shi wanda zai taimaka muku ku je ku yi downloading din shi. Kuma akwai bidiyo a ƙarshen wannan behind the scenes zai nuna ma dalla yadda zaka je ka sauke wannan fim a cikin wayar ka cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba. To shi yasa nake ba kowa shawara ya tsaya kamar bidiyo din da ko kuma zai ga fim zai ga bidiyo wanda zai nuna mai zai guide din shi wanda iya downloading wannan fim, saboda in ba a yi guide din ka ba lalle ka iya downloading wannan fim din ba. Shi yasa nake ba kowa shawara ya tsaya kallon wannan fim din, saboda wannan fim ne matuƙar wannan ba ku mamaki sosai da sosai. To a nan da mu tsaya. Kun gani gashi ne ya shigo da jarumin ya kamo wannan mai gidan nasu kuma ya shigo da shi, kuma amma da a ci amanar shi wajen ƙarin goma. To wannan fim din gaskiya aka rage shi fim ne wanda yake matuƙar zai ba ku mamaki sosai. Da ku biyo mu je. Wannan bidiyo din zai koya maka yadda zaka iya sauke wannan fim din akan wayarka kai tsaye cikin sauki, saboda abin da yasa muka kawo muku tsarin da zaku iya sauke kowane fina-finai akan wayarku cikin sauki, saboda YouTube in muka daura bidiyo din nan Indian Hausa suna daura mana abin da ake cewa copyright, suna cire shi da kansu. Shi yasa muka ga mun kawo muku wani tsari wanda zaku iya ku yi downloading wannan fina-finan din ku sauke shi kan wayarku cikin sauki. To kafin mu koya muku yadda zaku iya sauke shi, shine abin da zaka fara yi na farko shine ka manta ka danna mana alamar subscribe a nan wajen, ka danna wannan subscribe kyauta ne ba sai ka kashe ko sisin ta ba. In ka danna subscribe haka da kai mana subscribe, kun ga yanzu haka ka danna mana alamar subscribe sai ka zo ka danna alamar ƙararrawa haka. In ka danna sai ka danna wannan inda aka sa all din nan sai ka danna wannan all din, saboda amfanin all din duk lokacin muka saka video da a sanar da kai tsaye. Sannan kuma kakka manta ka yi mana liking a wannan video din, ko kuma kakka manta kuma ka danna mana comment duk wani film da kake so sunan shi ka ajiye mana shi a ƙarshen wannan video din, saboda haka zai taimaka mu samu muku fina-finan da kuke so. To bayan haka yanzu zamu shiga kan darasin yadda za ku iya download din wannan film din. A kai tsaye haka zaka fara zuwa kan inda aka sa wannan arrow din da kake kallo gashi nan, wannan zaka zo ka taba shi. In ka taba shi dai kawo maka wannan fuskan, bayan ya kawo maka wannan fuskan zaka zo dai nan inda aka sa video download. Kun ga wannan video din a kowane lokaci da mun ga aje muku description din video din da ku download. Da ka zo ka taba shi kai haka kai tsaye zaka bar shi yayi loading. To da ya loading dai kawo ka cikin wannan website din namu da ake cewa museum.com. To kai tsaye zaka ga duk wani bayani na wannan film din gashi zaka iya karantawa duk da yanda abin da yake faruwa, sannan sai ka ga abin da ake cewa download daga nan ƙasa. Da kaga wannan download kai tsaye da ya kawo ka wannan fuska, abin da zaka yi na farko zaka zo daga nan ƙasa daga inda aka sa download here, daga inda aka sa download here kai mai shoka danna wannan download here din nan. In ka taba wannan download here din zaka ga ya dan loading. To in ya loading zaka fara tsayawa ya baka wannan fuskan, da ga daga nan wajen yana getting 1 to 0. In ya kai 1 to 0 duka ma abin da ake cewa wannan escape sai kai danna kan abin da ake cewa escape haka. To in ya kama escape din da zaka jira ya gama loading, yana loading. To daga nan wajen zaka ga zai iya kama allow ko ya kama, in bai kama Allah ba zai iya kama wannan details na wajen. To in ya kama wannan details din sai ka zo ka taba wannan details din. To da ka taba wannan details din da ga ya baka dama ka yace kai allow, da ga daga nan ta ya ba mu abin da ake cewa allow. Daga nan wajen kuna ganin sai mu zo mu danna abin da ake cewa allow, kuma ka danna wannan allow website din nan. To dai loading, in yayi loading kuna gani dai baka wannan fuskan, da ya baka wannan fuskan abin da zaka yi kai tsaye. To kaga daga nan farko da ka iya watching din video din tana, in kana so ka watching din shi online da ga wani hoton kai watching din shi ya fito, kuma ba ka iya watching din shi ba a online
zaka iya sauke shi kan wayar ka kai tsaye. To kaga gashi nan ga video din nan ya fito ma, kana iya ka danna kan abin da ake cewa watch ina wannan bai ma play, zaka iya ka cigaba da kallon shi a online. Don ma kai kallon shi a online ba, kana iya zuwa ka taba wannan abin da muke cewa wannan arrow din, kana iya ka taba shi. In ka taba shi haka zai zo, zaka taba shi zai zo baka dama ya ce ka sauke wannan film din. Ka gani kan wayar ka, zaka zo ka danna wannan wannan abin da ake cewa download anyway. Don ka taba wannan download anyway din nan haka, to kun ga haka zaka ga shi ya gama loading. To in ka gama loading ne kama sai ka sa down wanda sai ka zo ka danna down now. In ka danna kan down now zai kama abin da ake cewa details, daga nan sai ka zo ka taba wannan details din. To da ka taba wannan details din zaka ga video ɗinka ne yana downloading a nan wajen. Zaka gani, zaka ga gashi nan yana downloading, kuna ganin gashi nan yana downloading, gashi nan to yana downloading. Kana iya stopping din shi, kana iya ka ci gaba da cewa da downloading. To shine ta kamo bayani yanda zaka iya downloading kowane fina-finai wanda baka daura. To kuma daman gaban muku video, kuma akwai security wanda daman gaban kun ga tsaya kuna kallon kowane sabon film, saboda akwai code da zamu sa wanda dole a video din ne zaka iya gani. To mun ji daɗin wannan, in kun ji daɗin wannan video ne ka kuma ta ku like ku share da ƴan uwanku. Nagode.